Jama'a assalamu alaikum, kamar yadda kuka sani sunana Shamsiya Sadi. Tafiya nake yi akan hanya a gurguje, na ce sai na tsaya na faka saboda na ga wani abu da yake faruwa a social media musamman Facebook. Akwai wani maha'inci madamfari mayaudari da ya bude account da sunan Shamsiya Sadi. Yana damfaran mutane, ya bude kungiya, ya saka account number, yana cutan mutane, to ba ni bace. Duk wanda ya je saka mai kuɗi da sunan tallafi akan ni ce, to ba ni bace, ba ni da hannu, ba ni da yawo a ciki. Matuci ne, madamfari ne, account ya bude da sunana. Wannan shine ainihin account ɗina, wannan kuma shine nashi da yake amfani da shi. Saboda haka ina gargaɗin ku, duk wani masoyina da yake following ɗin shi ya daina, ba ni bace. Wannan shine account ɗina. Saboda haka dan Allah ina roƙon ku, duk wani masoyina, duk wanda ya ta karo da wannan account ɗin, dan Allah ya yi reporting ɗin shi. Saboda na bibiye shi ta maslaha akan ya yi haƙuri ya daina. Na san soyayya ce, amma kuma shi ba soyayya bace ba, cutar mutane yake yi da sunana. Ana irin wa'annan abubuwa. Saboda haka dan Allah duk wanda ya ci karo da account ɗin shi ya yi reporting. Na bibiye shi ta maslaha domin ya daina. Ya zuba min wasu uban kuɗi, wai sai na biya shi wasu kuɗaɗe masu yawa kafin sannan ya rufe wancan account ɗin nashi. To don Allah ina roƙon masoyana da ma kowa ma mutanen duniya da suke ƙaunata, dan Allah su in sun ci karo da account ɗin sai reporting, dan yanzu haka yayi blocking ɗina ma, na daina ganin abubuwansa. Nagode.